Moneyplex sabuwar hanyar samun kuɗi ce a online. Wannan website na Moneyplex ya fara aiki 1 ga watan Janairu na shekarar 2022. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyin samun kuɗi a online cikin sauƙi. Za ka iya cire kuɗinka kai tsaye zuwa bank account ba tare da wani ɓata lokaci ba cikin awa 2 zuwa awa 24. Yanda aikin yake shine kawai za ka na yi musu posting ne a Facebook account ɗinka da kuma sauran social media na account ɗinka wanda kake amfani da shi. Sannan za ka na hawa a kullum idan ka hau shi ma akwai wani kaso da za a baka. Sannan za ka na gayyatowa abokanka. A nan za ka zaɓi irin account ɗin da kake so ka buɗe saboda account ɗin wani ya fi wani, babba ne da kuma ƙarami. So wannan na farkon shine Loli Package. Loli Package a kullum idan ka hau za ka samu naira 50. Idan kuma ka gayyato wani abokinka ko ɗan uwanka shi ma za ka samu naira 500. Sannan idan ka yi posting za ka samu naira 100. So shi ma Expert Package ya fi Loli Package account. Shi Expert Package shi ne kamar haka, idan ka hau a rana za ka samu naira 100 a daily login kenan. Idan ka yi posting a Facebook za ka samu naira 200. Sannan idan ka gayyato wani abokinka za ka samu naira 500. Shi kuma Professional Package shi ne daily login ɗinsa naira 200. A kullum idan ka hau za ka samu naira 200. Idan ka gayyato wani abokinka kuma za ka samu naira 3200. In kai posting kuma za ka samu naira 200. Kafin ka buɗe account ana da buƙatar ka siyi coupon code daga gurin vendors ɗinsu. Vendors ɗinsu daban aka ware su, idan ba a gurinsu ba kar ka sake ka siyi coupon code. Sai ka shiga gurin da aka zagaye da ɗan jan nan, gurin da aka rubuta coupon code, sai ka ɗan jira ya buɗe ma. So yawa bayan ya buɗe ma zai nuna ma fuska kamar haka. To wannan lambobin da kake gani su ne iya mutanen da aka ware wanda aka yarda da su, wanda za a iya siyan coupon code a wurinsu. Idan ba a wurinsu ba kada ka siyi coupon code. Za ka yi musu magana kai tsaye a WhatsApp domin ka musu bayani da kuma irin account ɗin da kake so ka buɗe. Loli Package kake so ka buɗe ko Professional ko Expert duk sai ka musu bayani. Bayan ka siyi coupon code ɗin sai ka shiga gurin da aka rubuta register. In kuma kana da account kawai sai ka shiga login. Bayan ka shiga wurin da aka rubuta register sai ka ɗan jira su ɗan buɗe maka. Bayan ya buɗe zai nuna ma fuska kamar haka. To a nan ne za ka kammala duk wani registration naka da dai sauran wasu bayanai da ake buƙata. Bayan ka gama sai ka danna register.